wannan mashin ɗin da kake gani kullum matsala guda ɗaya kenan kaga ga shamun mai ga bala'in haƙi injin wata ƙara yake wani kaca na rasa ƙara kansa to an ce min idan na kawo shi gurinka magana ta ƙare. Kaga abokina injiniya shi wannan mashin naka da wani bakin mai kake masa juye ne? wani bakin mai ne injiniya wa shi ta faru ta ƙare. Ta faru ta ƙare? Dole ma dariya saboda ku jama'a kullum ana sanar da ku idan Allah ya muku arzikin sayan mashin mai kafa biyu ko mai kafa uku ku ke rika amfani da bakin mai na AT Gama wanda dukkanin fadin jihar nan da ma wasu jihohi namu kai da ma wasu kasashe da fa wannan bakin mai suke amfani akan wannan babura. Injina wani bakin mai ne AT Gama? Ka gan shi? Shi wannan bakin mai injina yanzu kana nufin idan aka sawa mashin dina wannan bakin mai na AT Gama Allah ta kare? AT Gama mai karfin 20W50 wannan bakin mai da kake gani shine yake sa injin abin hawanka ya samu kuzari, shine yake hana injin abin hawanka ya yi hayaki, shine yake hana injin abin hawanka ya rika cijewa. Kai ina tabbatar maka idan ka yi juye da wannan bakin mai na AT Gama to ina tabbatar maka abin hawanka zai fa daina kukan gyare, ba za ka ƙara juye da wani bakin mai in ba wannan ba. An gama zuma mishi injiniya samu inuwa to ka jira ni to injiniya godiya nake injiniya. AT Gama Oil and Gas Nigeria Limited wanke inji da kuma gyara shi yana rage shan man inji babura da motoci har janareta ku jaraba shi. Bakin mai na AT Gama ko da naka kaso na kwarai, bakin man da yake sa injin abin hawa ya zama ya samu nutsuwa cikakkiya. AT Gama shine mafita.